Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umma, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na mai matuƙar muhimmancin gaske wanda muka saba gabatar muku a wannan tasha tamu ta Kayan Hausa TV. Da fatan za ku ci gaba da bibiyar wannan channel naku mai albarka na Kayan Hausa TV. Kar ku manta da Allah idan yau ne farkon kar ku manta idan yau ne farkon zuwan wannan channel da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Kar ku manta idan bidiyo ɗin ya burge ku, ku danna mana alamar liking, muna godiya. Idan bidiyo ɗin ya burge ku, ku danna mana sharing zuwa Facebook, WhatsApp da sauransu, muna godiya sosai da biyan mu da ake ta yi. So wannan bidiyon namu abin da za mu magana da shi, abin da za mu yi bayani akan shi ko za mu nuna akan shi shine wato akwai wani abu da yake a YouTube wanda mutane suke ce mishi kamar hashtag. Wato hashtag za ku gan shi a ɓangaren abin da ya shafi kamar ko description, za ku ga mutane suna ɗorawa. Za ku ga in ka danna description ɗin wani za ku dinga ganin sunayen channel ɗin mutane daban-daban. Za ku ga an yi hashtag ɗinsu wanda in ka shiga kan wannan ma zai iya kai ka har zuwa kan channel ɗin wanda aka ɗora channel ɗin nashi. Wato shi hashtag zan mana bayani na farko menene amfaninsa, sannan nuna muku kuma yadda za ka mallake shi. Saboda yanzu aka ce in ka ce za ka hashtag da kanka, sunan wasu channel ɗin ma baka san su ba, ma baka san ma wa'inne ne sunan channel ɗin da za ka yi amfani da su a hashtag ba. Zan ga mana meye hashtag da kuma muhimmancin hashtag da kuma wato abubuwan da suke sawa a yi hashtag saboda samun ci gaba a harkar YouTube sosai. Na farko, kafin in shiga bidiyon nuna mana yadda za ku yi, na farko shi hashtag wani abu ne wanda idan aka sa shi za ka rubuta sunan channel ɗin mutane ne wanda yake nuna cewa idan aka yi sacin ɗin channel ɗin wanda ka rubuta wannan sunan channel ɗin nashi, to da yiwuwar kai ma a ga channel ɗinka a wannan gurin da aka yi sacin. Wato kaga wani abu ne kamar kana talla channel ɗinka ne da kanka. Idan misali channel ɗinka, ina ga na taɓa wani bidiyo ko mai kamar salon wannan, ba dai kalar wannan ba ne, so amma dai na taɓa kamar salon shi, na taɓa irin wannan bayanin. So za ka ga misali yanzu kamar channel ɗin Bakori TV ko wasu channel ɗin da suke manyan channel a wannan kamar a Najeriya misali, akwai ɓangaren abin da ya shafi masu technology, akwai irin su Mubaraki da irin su Mahadi da sauran manyan wanda aka san su suna wannan harkar technology a YouTube. So idan ka ɗauko wani bidiyon ɗinka sai ka zo ka shiga hashtag sai ka sa wannan channel ɗin, to da yiwuwar in an yi sacin ɗin wannan channel ɗin ko wannan bidiyo ɗin mai irin wannan sunan, to da yiwuwar a ga bidiyos ɗin kai ma da kake ɗorawa a kai, ko kuma bidiyo ɗin da ka ɗora hashtag ɗin shi a kan wannan. Shi kuma amfaninsa shine kawai in mutum ya ga wannan bidiyo ɗin, in mutum ya yi sacin ɗin bidiyo, in ya ga bidiyo ɗinka, in yana da ra'ayi to sai ya ga wannan bidiyo ɗin, kaga ta ɓangare guda ka yi talla channel ɗinka da kanka. Wannan shine. Don haka shi kuma wannan bidiyo abin da zan nuna mana shine ya za ka yi kai kwafi ɗin hashtag ɗin. Misali in ka ce kana kallon bidiyon mutum sai ka ɗan danna description ɗinsa, kawai sai ga wani hashtag ɗin da yawa, wanda in ka danna kana so ka highlighting ɗinsu duka, za ku ga cewa ba zai yiwu ba, saboda a YouTube ne kai tsaye kun san ba zai ɗauku ba ko? To ya za ka yi kwafi ɗin wannan hashtag ɗin ba tare da ka bibi wani ba, ka ce da Allah kaza. Ta hashtag ɗin da ka gani za ka iya kai kwafi ɗin shi ta wannan hanya ɗin da zan nuna. Da haka wannan hanya ce mai sauƙi ga wanda ya sani. Za ka yi kwafi ɗin hashtag na kowanne channel ɗin da kake da buƙata ba tare da ka zo kana ta faman shan wahala ba. Insha Allah ku dai kan cika mu da surutu, ku biyo wannan bidiyo insha Allah zuwa ƙarshen shi don ku ga yadda abin zai kasance. Muna godiya sosai, ku biyo mu kamar haka insha Allah. Na'am, kamar yadda na riga na karanta muku, na yi muku bayani a takaice yadda za ka ɗauko shi wannan hashtag ɗin, za ka dinga amfani da su kai ma a duk bidiyo ɗinka. Za ka iya jewa an ka ɗauko, za ka iya kai saving ɗin shi a wani waje ko cikin WhatsApp ko wani waje dai da ka san za ka iya ajiye irin wannan rubutun, wanda in ka tashi kawai kwafi za ka zo ka ɗora. To abin da za ka yi na farko shine za ka shiga Play Store ka ɗauko application ɗin, saboda shi application ɗin mun yi bidiyo da dama akan shi, mun nuna yadda za a ɗauko shi
da kuma kalar application ɗin. Don haka ba za mu tsaya aiki ba misali, amma gashi nan kamar yadda kuke gani ga sunan application ɗin nan da yake da yawa, na san kun san shi, translate. Za ka shiga kan shi kamar haka, za ka ɗauko shi, kun ga sunan shi nan ga kuma kalar sa nan. So in ka ɗauko shi kawai za ka fita, idan ka fita ka gama da wannan ɓangaren sai ka je ka shiga kan YouTube kamar haka misali, ga YouTube nan kun ga kamar yadda kuke gani yanzu haka gashi nan na shigo cikin YouTube. Za ka zo wajen wannan abin misali, kaddara ce haka kawai kana tafiya ne kawai katsam sai ka ga bidiyon wanda ya burge ka. So amma yanzu mu tunda ba da wannan bidiyon za mu yi ba, za mu yi misali ba, bara mu je mu lalumo wani bidiyon misali. Kai kuma a ce kawai kana cikin kallo ne kawai katsam sai ka ga bidiyon wannan. To abin da za ka shi ne, ga bidiyos nan kamar haka misali, kawai sai ka shiga haka kana kallon bidiyon haka kawai shikenan sai ka danna wajen description ɗin nan, sai ka gan su ga sunan da yawa a nan gurin, sai ka rasa yanda za ka yi ka kwafe su, ga sunan suna da yawa. To abin da za ka yi abu ɗaya ne za ka yi kawai yanzu kai tsaye, in ka zo sai kai haka, wato ka buɗa shi, so ka dawo daga farko kamar nan gurin, kamar yadda kuke gani kamar haka. Kun ga yanzu ga iya wannan na rubuta iya wannan, to za ka ce ya za ka yi kai kwafi ɗinsu, saboda lalle ba su kwafi ba, tunda ta kan waya ne, ta nan wurin ne ba zai kwafi ba kwata-kwata. Abin da za ka sai ka saita shi kamar haka, sai ka yi screenshot kamar haka. In ka screenshot sai ka zo ka shiga wajen edit ɗin nan, kun gan shi daga nan ƙasa na shiga wajen edit, sai ka zo nan gurin za ka ga nan crop, sai ka shiga. In ka shiga kamar haka sai ka kamo nan saman sai ka yi haka, sai ka yi haka, ka yanko shi kenan ko. Nan ƙasan ma za ka iya ka yanke shi kamar haka. Kun ga ya zama iya rubutun ne kawai wannan zallarsa ko. Sai ka shiga ka danna save kamar haka. Idan ka danna save, to daga iya inda ka tsaya kun ga iya nan ne ko, sai ka ƙara janyowa sama iya haka, sai ka ƙara tsaye da shi kamar haka, sai ka ƙara yin screenshot kamar haka misali. In ka screenshot sai ka zo edit ɗin nan kamar haka, sai ka taɓa shi, sai ka zo wajen crop ɗin nan, cropping za ka shiga, sai ka yi haka, sai ka ɗan yanko shi, wato kai cropping ɗin shi, sai ka zo nan ma ka yi haka kamar haka, ka yanki iya inda ka san rubutu ne, sai ka danna save. Yanzu kun ga zan iya na yanki guda biyu, to in guda uku ne ma ga su nan, in guda huɗu ne ma haka za ka yi, duk yawan za ka iya kwafewa. In ka gama da wannan kawai shikenan, a burin ka ya cika, ka ɗauke su. Yanzu ka ga akwai hotunan su, za ka ga hotunan su a cikin cikin ɓangaren hotunan ka. Yauwa misali, ko da yake yanzu ai ba shi mun tsaya mun lalumo hoton ba, kai tsaye tunda mun san yana cikin wayar mu, abin da kawai za mu yi shine kai tsaye sai mu je mu shiga cikin wannan application ɗin na translate misali, application ɗin da muka nuna ɗazu. To sai ka zo kawai kamar haka, sai ka je ka koma cikin wannan application ɗin kamar haka, ga application ɗin na shiga cikin shi. So in ka shiga sai ka shiga wajen kyamara ɗin nan kamar yadda na yi muku bayani a videos da dama. In ka shiga cikin kyamara ɗin nan kamar haka, sai ka zo wajen nan gurin wannan zaɓin kenan, import, sai ka shiga kamar haka. In ka shiga za ka ga wannan abubuwan da ka yi screenshot ɗinsu, wannan guda biyun. Yanzu misali bara mu ɗauki ɗaya mu gwada da shi, sai ka shiga kamar haka kan shi, ka taɓa shi kenan. Idan ka taɓa shi za ka ga gashi nan da kansa yana scan, gashi nan ya gama scanning, sai ka shiga wannan select all kamar haka. In ka shiga za ka danna wannan kibiyar kamar yadda muka yi da yadda za ka fassara yare, za ku ga gashi nan a nan sama, gashi nan ya kawo maka nan. Nan wai fassara ce yayi a nan, amma ba ruwanka da wannan wajen blue ɗin. Sai ka duba wajen wannan baƙi ɗin, sai ka ɗan taɓa shi kamar haka, sai ka ɗan danne yadda za ka yi highlighting ɗinsu gaba ɗaya. Za ka shiga select all, gashi nan kamar haka. In kai haka to sai ka zo kai kwafi ko ka kwashe shi duka ma kamar nan gurin, sai kai kwatin ɗin shi kamar haka, ko kai kwafi. Amma bara mu shiga nan mu kwashe shi kawai gaba ɗaya kamar haka. Idan muka kwashe shi za mu iya zuwa cikin wani ma'ajiya inda muke zuwa mana ajiye wani document misali, ko cikin WhatsApp ko wani abu ne makamancin haka, inda muka san za mu sauke shi. To yanzu misali mu bara mu gwada shi a cikin ina ma za mu gwada, ma mu gani a cikin WhatsApp misali, ko da yake a cikin WhatsApp ma ba zai ba. Bara mu shiga kawai dai, in dai ka ɗauko shi dai ka san inda za ka je ka ajiye shi. Akwai kamar wannan abin misali, kamar wannan, ok, za ka shiga kamar haka irin nan gurin, sai ka zo kawai ka ɗan danne shi kaɗan,
to za ka sauke shi gaba ɗaya, za ku ga gashi nan a nan gun za ka danna wood, to kun gan shi gashi ya dawo nan. Duk lokacin da ka tashi kawai kana zuwa ka shiga kawai highlighting ɗin za ka yi haka kawai ka kwafe su sai ka je ka kai shi inda kake so ka zuba. Don haka daga yanzu wannan ya zama naka, ba ka da wata matsala sai ka dinga fama ka ce ka san amfanin shi amma kuma ba ka da shi, sai dai ka dinga rubutawa da ɗaiɗai. To wata channel ɗin ma da za ka yi hashtag ɗinta ba ka san sunanta ba, wato baka ma santa ba, to amma yanzu anan zai baka dama za ka ga tashoshi da yawa. Wannan shine hanyar da za ka bi ka ɗora irin wannan yadda za ka ɗora irin wannan abu insha Allah. Da fatan wannan bidiyo ɗin ya burge ku sosai. Da Allah muna roƙon da su mana subscribe ba, sabbin zuwa kenan su danna mana alamar subscribe domin sanar da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Muna godiya sosai, ina fatan bidiyo ɗin ya burge ku. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.